Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Lawan kamar yadda ka sani. A darasinmu ne za mu yi bidiyo ne akan yadda masu damfara suke satan kuɗi ta WhatsApp. Kafin mu je cikin bidiyon, ta yaya suke satan kuɗi ta wannan WhatsApp? Suna amfani ne ta wajen da za su kira ka da namban ƙasan waje ko kuma namban Najeriya normal za a kira ka a ce ma suna neman code, ko kuma wani za ga kawai kuna tare da shi zai ce ka bashi code ko kuma ya kira ka ya ce ka tura mai code yanzu za a tura ma text a WhatsApp naka. Bancin already ka riga ka tura mai, ya riga ya login cikin WhatsApp naka, shi kuma zai je sa security a cikin wannan WhatsApp ɗin saboda ba daman kai kai abu. Lokacin already yana sa security a cikin wannan WhatsApp ɗin, to kai kuma wayanka za ta shiga security in kana cikin WhatsApp. Dole ba za ka yi amfani da shi ba sai ka fita a cikin wannan WhatsApp ɗin. Watannan WhatsApp ɗin an riga an kulle shi. Su kuma already irin sun riga sun kulle, kai baka saka ga komai ba. A nan ne za su fara bin friend naka ɗaya biyu su ce Alhaji Muhammad tura min 10,000 mana kafin da safen na fito sai in tura ma. Kaga su kuma za su yi tunanin cewa kai ne ka musu magana, saboda haka za su tura ma kuɗi. To insha Allah a bidiyon mu ne yau zan nuna mana hanyar da za ka kare kanka, nuna ma hanyar da suke yi dole ka kare kanka da shi. Kafin mu shiga cikin bidiyo akwai inda ka rubuta subscribe, ka danna ƙaran sanarwa saboda zarar na ɗaura bidiyo za sanar da kai. Da farko dai za mu je cikin WhatsApp namu, za mu shiga cikin WhatsApp namu kamar haka. Muna shiga cikin WhatsApp namu zai buɗe mana fiska kamar haka. Abin da farko za mu fara yi, za mu zo mu shiga wannan madanni uku. Idan mun shiga wannan madanni uku, gashi nan inda aka rubuta settings a ƙasa, sai mu zo mu shiga settings. Idan mun shiga settings, abin da zai kawo mu na biyu gashi nan farko an ce account, sai mu zo mu shiga kan account ɗin nan. Muna shiga kan account, in kun gani a farko ga privacy, ga security, ga two step verification na uku kenan. Sai mu zo mu danna inda aka rubuta two step verification. A nan ne zai kawo mu fiska kamar haka. Sai mu zo mu sa enable, gashi na enable a ƙasa, sai mu danna kai enable. Zai ce mu sa pin namu guda 6, sai mu sa pin namu guda 6. Ni ma barin sa nawa. Zai ce mu ƙara yin confirming pin ɗin, sai mu ƙara yin confirming pin ɗin. To a nan ne zai ce mu sa email address namu. Idan mun sa email address namu, to za su ƙara cewa mu yi confirming na email address. To bari mu sa email address namu. To gashi nan mun sa email address namu, mun danna zai ce mu ƙara yin confirming email address namu, sai mu ƙara yin confirming. Gashi nan anan yana applying setting. To already kun ga an ce two step verification is enabled. To kaga sai mu danna done. Mun danna done, muna fita back zai fara nuna mana wannan security akan WhatsApp namu, sai mun cire shi. Kun gani? To haka ne suke ba da dama in sun sama security, kai baka saka ga abin da yake faruwa ba, haka za su je su yi damfara. Amma matukan ka sa security, mutum ko ka tura mishi verification code naka wancan, in bai san wannan ba zai iya amfani ba. Musamman ma ga waɗanda suke bincike a wayar mutum, in wayan bai yarda da shigan WhatsApp naka ba, zai iya sama security, dole sai ka cire. To insha Allah a yau a nan bidiyon namu zai tsaya. Kada ku manta ku danna alamar subscribe saboda zarar na ɗaura bidiyo za a sanar da ku. Kada ku manta ku share saboda 'yan uwa su ma su amfana.